in kin zaman kundin hajiyar da bani baiwa kuwa akan ki na rufe ido daga makiyinki zai zama gawa. Rayuwar masoya. Assalamu alaikum masoyana, kamar kullum sunana Hamisu Sa'id Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dorayi. A wannan karan ina mai bawa masoya kafataninsu haƙuri sakamakon jinkirtawar kawo muku series na rayuwar masoya da ban yi da wuri ba. A wannan karan yana mai kuma farin cikin sanar muku da cewa ranar 1 ga watan Janairu insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan shirin na rayuwar masoya. Shiri ne wanda ya kunshi sadaukarwa irin ta su. Ko mutum ko aljan babu wanda ya isa ya raba ni da Umar. Tsanani irin da su, nishadin da su ya kunsa, sannan kuma da rintsi irin da su. Wallahi ba zan iya rayuwa babu Anta Khadija. Wallahi ba zai yi ki soyayya da wancan malamin ba. Ke dai kada ki bari, kuma kai ma kada ka bari. A baku labari a YouTube channel mai suna Rayuwar Masoya. Na gode. Labari da bada umarni Mujahid M Soja.